Zaki Production. Sararin da zuciyata ummee ce, kin yi daban cikin su mata kin zarce. Sararin da zuciyata ummee ce, kin yi daban cikin su mata kin zarce. So shi ya sauya ni dan ina son ki, sai ki ban kauna. Ke me karamci ce, yar mutunci ce, ba ki yin barna. Zan ce in kika furta ne ya shige kunne har ya taɓa raina. Na san ke mai kyawu ce, ƙarshen zance kin zama zaɓina. Kunya tarbiya ke ce, zuci kin sace gaskiyar zance. Ina wure ki zan ta kallon ki, kar na susuce ra'ayi. Aka ce riga zo ki min yanga, san ki riba ce. Zuciya kin sakan sarka, kar na yo hauka ko na lalace. Kin zamo fitila mai ba da kala, ba a yin kuce. Haka ne kin fazarta su inda ke ba su, ko a koyaushe. Ummina ke nake kauna, kin shige raina, kin bi har ƙarshe. San ki yaɗar su zuci ta gamsu tun da kin nashe. Rayi ba ni canzawa, kin sakan natsuwa har a kalbina. Fatana sai mu zauna ne, san ki yayi zane a cikin raina. Ki rike ni karkiya da ni, kin kike ruɗa ni, kin ji hubbina. Adadin san ki ba ta muka, yayi mun tufuka sannadin kauna. Dangina ku taya murna, kun ga mai sona ba ta sani ƙwalla komai. Kin iya tabbas ba ki yin cikas, ke da ke kalla haɗuwar ki ke
saka min shauki, kin ga ya zan barki, kin sakan hula mana ta ki zan alkinta, ba batun yada ta ba ki yin kwallo.